abu wanda aka raina, wanda aka mayar mai matacciyar zuciya iri. Amma kuma ba komai lissafi ne. Wato ko duk lokacin da Allah Ubangiji ya sa wannan network, wannan Pi network application ya fashe. Wato ko billahi ladhil qudrati zati sai na addabi kowa, na hana kowa rawar gaban hambi a wannan gari billahi. Let's go. Wato ko babu dan iska iri na. Allah tifa zan siya. Abba waya. Billahi ladhi tifa zan siya. Kai Abba ba wani wanda zai shigo gaba na ba mu ta kansa ba. Kai Abba waya. Amma Allah in ba abin a hankali ba sai na sa kauyen nan wuta. Allah bari dai bakin nan kai Abba waya kullun yana ganka ka zo nan gurin ka zauna ba san me yake kai ko ne ma baka fita. Malam Sunusi ba dole na nemi me? Ai ana nema ne saboda a samu kuɗi. Ai ni yanzu ba karaman hamshakin mai kuɗi bane ba. Hai network ya kusan fashewa. Kai kanka saboda kai amini ne zai dai na san kai ma munafiki. Amma kana kaunata. Kana so. Abinda nake so da kai duk lokacin da Pi network din nan ta fashe. Kaga zan kai ka aikin haji. Na biyu zan sai ma tsohuwar kurkura saboda ka daina kai ma zaman majalisa. Wai a wace sana'a zaka sai min wannan abubuwa? Kana magana da mai kuɗi ne. Pi network, the Pi network the Democratic Party of the Nigeria. Pi ya kusan fashewa. Na mallaki Pi network. Ina ma wannan zance. Kuma sai na addabi kowa a garin nan. Billahi allazi sai na addabi kowa, babu wanda ake wa kallon barawan agwagi, barawan kaji, barawan dabobi iri na. Ana ganin kamar na kashe zuciya ta lissafi ne. Ai ina ma wannan zance, ka san Pi network ai. Na san Pi network. Wani hamshakin application wanda zai mai da talaka mai kuɗi kamar dai ni nan da yan satuttuka zaka je ina hawa Ferrari. Ba ma zan sai Ferrari ba, tifa zan hau. Duk wani dan iska a garin nan sai na taki. Tsohuwar Rasha zan siyo. To kai banda mutuwar zuciya ka rasa inda zaka kuɗi ba ka fita ka je ka nema ba, sai dai a wani Pi network. A ba zan je na nema ba. Ina magana nema, ana magana ga nema a cikin jawwalata. Da ni hamshakin mai kuɗi na addabi kowa a wannan gari sai na sa wa garin nan wuta. A Pi network din tifa zan siya. Kai amma akwai masu mutuwar zuciya a nan kasar Najeriya. Banda mutuwar zuciya ka ce wai ba za ka fita ka nemi kuɗi ba, wai wani application waya network din banza. Kai me kake nufi? Pi network din tunani na goba? To Pi network din ma yau da yamma za ta yi expire. Za ta yi expire.